Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, alhamdulillah. Yau ina son ƙara maimaita nuna ma mutane yanda ake rajista da tsarin Jaalifestyle. Kai tsaye idan ka shigo account ɗinka kowa ya san yana nuna mai haka. Sunanka zaka ga sunanka, wannan account ɗina ne. Na tara bidiyon ne saboda ba sai na yi kaza ba. Kawai sai kai copying link ɗinka. Kowa ya san da ake copying link. Gashi nan wannan shine inda zaka danna kai copying link ɗinka ka ba wani ya je ya register da shi. Ko kuma in kai copying ɗin shi ka aje shi ma wanda kake so ka tura wa inda ya baka danna link ɗin da kanka ka je kai mai register. To ni yanzu ba da link ɗina zan wa wani register ba, da link ɗin wani. To zan yi copying, misali in ne da ake copying nan zaka taɓa kuma ga link gashi nan referral link gashi nan su rubuta ga sunan nan Bangis Kebbi sai ka taɓa haka. Kana taɓa haka OK sai ka danna OK, da ka danna OK shikenan ka yi copying link ɗinka sai ka je ka tura wa wanda kake so. Bari mu cire wannan. Misali sai ka shiga WhatsApp naka sai ka tura wanda kake so ya yi register. Mu ce wannan ko sai mu danna sai in zo gurin nan wurin typing in danne da yatsa sai ka danna first din nan shikenan sai ka tura mai. In ka sending kun gani in ka tura send shikenan da ya danna shi register zai. To yanzu wannan link ɗina ne na tura mai ina so ya register karkashi na ko yanzu zan danna link ɗin da nake so ya register da shi. Misali ka tura mutum link ɗin ka zai danna haka zai kai shi gurin register. Yanda ake register da ka ba mutum link ɗinka zai tarar da username ɗinka gashi nan kun gani ko. To yanzu sai mu fara yin register. Yanzu sai ka fara sa sunan mutum, ka sa sunan shi yanda yake a bankin shi. Ina fata mun fahimta. Kamar haka ka rubuta sunan mutum yanda yake. Muna tare sai ka yi mai username wanda ya dace. Muna tare ga sunanka already ya bayyana sai ka sa email ɗin shi. Kamar yadda kuke gani ka sa email ɗin shi in ka ga dama ka yi copy ko ka maimaita kamar haka. Sai ka je ka zaɓi mai country mai ɗan wani ƙasa ne, Najeriya ne ko ina ne ka taɓa. Number wayan shi ka fara da +234 yana da kyau. Sai ka sa number wayan shi 08 sorry ba a sa 081 za ka fara sawa 2 Ina fata muna tare da ku. Sa mai shekarun haihuwar shi. Lambobin sai sun kai haka. Kun gani maimakon in sa 2 sai na sa 0202. In baka sa haka ba zai yi ba. Ka sa mai password saboda zai canza. Kamar yadda kuke gani sai ka danna wannan alaman gashi nan. Ka danna wannan na biyu ma ka ƙara ka danna shi sai ka danna su kuma ka danna su rajistan ka bai ba in ka ƙare ka sake duba ka yi kuskure ko ba ka yi ba komi ka sa sai ka je ka danna sign up register gashi in bai yi ba zai nuna ma bai yi kuma komai ya yi shikenan. Masha Allah yanzu gashi mun ƙare sai in kana so ka gane yayi tunda bai nuna sai ka sa username ɗin nan da kai masa ka rubuta mai kamar muka sa kamar 081 muka sa mai password kamar haka sai ka danna login. Yanzu muka mai register kana danna in yayi zai wuce da kai gashi yayi register nashi sai ka zo ka danna I have read the message. Yanzu gashi mun shigo akan account ɗin shi kamar haka ake register. Da kayan register ka tabbatar yayi daidai. To kai kuma da kai mai register kana so ka je ka duba cikin account ɗinka in lalle wannan da kawa register yana nan to sai ka zo my team ɗinka in ka shiga account ɗinka sai ka danna my team ɗin nan in kana so ka ga ko mutum na kawo kana dannawa ya zo da kai nan kun gani total list of members shi ɗaya ne babu kowa sai ka zo nan ƙasa ga name duk wanda ka kawo za ka ga sunan shi za ka ga username ɗin shi za ka ga number shi za ka ga email ɗin shi.
kuma za ka ko mutum nawa ya kawo, in ma ya kawo kun gani bai kawo kowa ba wannan, to a haka za ka yi. Allah ya ganar da mu, haka ake rajista, dan Allah mu kiyaye. Yanzu shi wannan shi kuma in yana so ya gane ƙasan wa yake sai ya zo personal details ɗin nan ya duba. Tunda bai yi verification ba ko sunan shi aka yi mai kuskure kun ga yanzu zai iya gyarawa in ya zo ƙasa gashi ya taɓa nan. Kun gani yana da damar ya goge, yana da damar ya gyara. Number wayar shi ma kun gani yana da damar ya goge, yana da damar ya gyara ta in akwai gyara. Su ɗaya ne aka fara dama. Sai password. Password ɗin nan ga inda ake canza shi nan gurin ƙasa. In ka shigo personal details ka zo ƙasa kawai zai sa sabo nan ya ƙara maimaita sabon, idan ya danna update shikenan password ya canza. To sai mu kiyaye da Allah. Allah ya gane da mu. Wannan shine yanda ake register da tsarin Jaalifestyle. Shine wannan. Ina fata bidiyon dai Allah ya sa yayi daidai. Bangis Kebbi Nakowa insha Allah.